ka san shi bai da wahalar kubewa a'a ni ban ce ba mutane bane ni da cewa ne yan zare musu yawan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam yau to mun ka ce musu ya sifika ne mana to DJ a dawo lafiya lokaci na kallon sai mata a dawo gaba daya Thank you.